Allahu alaihi min rusulihi, sai wanda Allah ya tsinkayar da shi akan abin da zai faru daga cikin manzannin shi. Allah ta'ala ya ce alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, sai ce illa man irtaba min rasulih, sai dai wanda Allah ya yarda da shi ya zaba daga cikin manzo sai ya sanar da shi wani abu na gaibi. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, kuma sai Allah sai ya tsaro gaban shi da bayan shi, saboda kan wasu shidanin aljannu su zo su yi musharaka da shi wajen fatan wannan wahayin na sanin gaibin, su je su watsa kayan abin da Allah ta'ala ya kaddara lokacin da a bayyana shi. To shi in dai ba ta hanyar manzanni aka gaya mawa ba suka gai, ko kuma alkawari ne tsakanin shi da Allah, to shi ina ya san gai? Wannan ke nuna in ba ta wannan hanyar ba ba yadda za a yi ya sani. Shine wa in ma an yakuna mutakhizan ahadan inda Allah, ko dai ya zamo ya rike alkawari wurin Allah bil imani bihi, ta cewa ya yi imani da Allah wa tiba'i rusulihi da bin manzannai shi, allazina ahada Allah li ahlihi, wanda Allah ya alkawari ga ma'abuta shi wannan imanin, auza'a annahum ahlul akhirah, wanda ya ba su rabo cewa su ma'abuta lahira ne, wannan junar fa'izuna, kuma su masu tsira ne, masu cin nasara ne. Fa iza tafaha zadil amran, idan ya zamo an kore wayannan abubuwa guda biyu sun kori gare shi, lam yaqali la ghaib wa lam yattakhidh ahadan inda rahman, kenan abubuwa guda biyu sun kori, bai cin kai gaibi ba ko bai rike alkawari ba, to su ne abubuwan guda biyu. Fa iza tafaha zadil amran ulima bi zalika butlanu da'awa, to anan ne za a gane bacewar da'awar da yake ƙarya ce, da'awa ce ta ƙarya ɓatatta. Wani haza ƙala ta'ala, don haka ne Allah madaukakin sarki ya ce kalla ai laysa al'amru kama za'ama, ai al'amari bai zama kamar yadda yake riyawa ba, yadda yake. Fa laysa lil qa'ili ittila'un 'ala al-ghaib, mai faɗan wannan magana asibun wa'il bai cinkayo gaibi ba, li'annahu kafirun, saboda shi kafiri ne, bai da imani ba ne kai martaba ta manzannin da za a mai wahayin gaibi, ƙarya yake. Laisa inda hu min ilimin risala shay, bai da komi na ilimin manzanci, na ilimin risala. Wala takhadha inda rahmani ahada, sannan bai rike alkawari wurin Allah ba, li kufrihi, saboda kafircin shi bai yarda da Allah, wa da min imanihi, da rashin imanin shi. Walakinahu yastahiqqu didda ma taqawwala, sai dai shi yastahiqqu didda ma taqawwala, ya cancanci kishiya abin da yake faɗi, kishiya abin da yake faɗi ya cancanta, da ma'ana rishin ya'ya da rishin dukiya, tsiya ita ya cancanta ba arziki ba, ya'ya da dukiya arziki ne, su yake riya za a bashi, to ba za a bashi, ne ya cancanta kadaici, rishin magoya baya, rishin abokai, rishin duk wani makusanci, sannan da rishin duk wani jin daɗi, shine abin da ya cancanta. Wa anna qawluhu maktubun, kuma magana shi abin rubutawa ce, mahfuzun, kuma abin kiyayewa ne, li yujaza alaihi, dan a saka mai akan wannan magana, wa yu'aqab, kuma a mai uquba. Wa li hadha qal, dan haka ne ma Allah madaukakin sarki yace sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda, ai naziduhu, ai za mu daɗa shi, mu ƙara shi min anwa'il uqubat, mu ƙara mashi nau'uka na azaba na uquba, kamar zada min al-khayyi wa dhalal, kamar yadda ya ƙaru a cikin bata da zalunci da bata, ya ƙara zurfafawa, to haka mu ma za mu zurfafa shi, mu ƙara zira shi a cikin azaba. Wa narisuhu ma yaqulu, ai narisuhu ma lahu wa waladahu, ai za mu gashi mashi dukiyar shi da 'ya'yan shi, bayan ta min duniya farda, sai ya cira ta daga duniya shi kadai, bila malin wala ahadin wala ansar wala awan, ba tare da dukiya ba, ba tare da iyali ba, ba tare da masu gudunmuwa ba, ba tare da mataimaka ba. Wa yati na farda fa yura min wasimil azab, zai je mu shi kadai, za a nuna mashi tashin hankali na azaba mai girma, wa alimin iqaba, da radadi da radadi na uquba, ma huwa jaza'u amsalihi, abin da yake shine sakamakon kwatankwacin shi, misalan shi,
min az-zalimin na azzalimai, irin yadda wasu suka yi zalunci aka saka masu da irin wannan hukuma, shi ma zaluncin da yayi irin abin da za a saka mai kenan. Sai Allah ta'ala ya ce واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا